Salam jama'a, barkanmu da warhaka. Ni ce taku Mrs. Sale, ina fata muna nan lafiya. Kar a manta dai kamar kullum littafin kulɓana barna nake karanto mana labarin Zaliha. To, labari dai ya kusan zuwa ƙarshe amma mun tsaya Zaliha fa tana can gidanta na yawon dindi, sai kuma ga ɗan London ya shigo cikin gidan yana neman a bashi oho za mu ci. Sai ɗan London ya ce, kai yaya gidan da yau? Sai magajiya ta ce, a'a sannan ka da zuwa malam, ina gajiya yaya kuke kuma? To sannu. Sai ɗan London ya ce, magajiya don Allah ki bani yarinya ɗaya mana. Sai magajiya ta ce masa, to a'a ba ɗan London, ai nan gidan ba bako ba ne, sai ka ce kai bako, amma ka yi magana da duk wanda kake so mana. Ɗan London da ya leƙa ido ya kalle ido sai ya ce, to ni wancan yarinyar tana yi mini kama da wata wacce na sani, amma dai ban sani ba ko ita ce ko ba ita ba. Magajiya ta ce, to ka yi magana da ita mana. Ke Zaliha zo. Ɗan London ya ce, kai yaya sunanta kika ce? Kai to wallahi na santa. Zaliha ta ce, gani yaya? Ɗan London ya ce, ni ne ke kiranki, zo mana. Zaliha ta ce, a'a malam, kafin mu fara magana, ni kuwa ban san ka ba kuwa? Kana yi mini kama da wani saurayi na lokacin ina makaranta. Ɗan London ya ce, wane ne shi? Sai ta ce, wani ne wai shi ɗan London. Sai ya ce mata, to ai ni ne ɗan London Zaliha, ina nan garin ina malamin tarbiyya da jin daɗin jama'a. Zaliha, menene ya saki wannan aiki? Zaliha ta ce, kai labari ne mai tsawo ɗan London, tashi mu shiga ciki in gaya maka. Ɗan London ya ce, to tashi mu tafi. Shikenan sai ta shiga ɗaki ta rufe labule. Zaliha ta ce, kana jin zancen nan ɗan London? Wani alhaji ne ya cuce ni. Ɗan London ya ce, duk abin da zaki faɗa mini Zaliha na riga na ji labari. To amma sabida me zaki baro iyayenki ki zo kina sayar da mutuncinki a nan? Shi wannan halin da kika shiga ciki menene amfaninsa? Haka kawai malam, wani fakin fishi, wani kin yi ya da shi, wani kuma bai koyi arzikin hakan ba, ya zo ya rika wulakanta iyayenki saboda dala da sule. Haba. Zaliha ta ce, to ɗan London, ni kaina wallahi ba da niyyar zaman kaina na fito ba, Allah dai ya kaddara sai na yi wannan abu. Ɗan London ya ce, kin gani fa, ko 'ya'ya kika tara kika kuma haifa, ko 'ya'ya kika haifa, idan sun girma sun sami mukami ba su da ikon walwalawa. Komai suka yi a ce ai wane ɗan banza ne. Yanzu ina daɗin wannan aikin? Kuma yanzu kina nan kina zaman kanki sai ciwo ya kama ki. Ke baki da wani ɗan uwa wanda za shi rika kulawa da ke. Ki je ki mutu, ko kuma wurin jana'izar ki sai 'yan daudu da 'yan iskan gari. Haba Zaliha, ai ko shegantakar da zaki yi kamata yayi ki yi a gaban iyayenki. Komai ya same ki ai akwai iyayenki. Yanzu kira mini sauran duka in tambaye su. Zaliha ta ce, to bari in kirawo su. Sai ta fita ta shiga cikin gida ta kirawo su. Ɗan London ya ce, yauwa ku zauna nan duka in tambaye ku. Ke Fulani, don Allah don Annabi, me yasa kike zaman kanki? Fulani ta ce, abin da yasa nike zaman kaina shine domin duk mijin da na aura sai ya kore ni, wai ni farar kafa ke gare ni, sai ya zamanto duk garinmu na rasa mijin aure. Ni kuma naga babu yadda zan yi, kuma yadda za a yi in mori rayuwata da yarantata, sai na yi zaman kaina. Idan ban da haka ma me zai sa in shiga irin wannan sana'a, tun da shike ba wani abu muka tsinana a ciki ba, ban da wulakanci. Ɗan London ya ce, to naji, kefa magajiya? Magajiya ta ce, ni yaji na yi daga gidan mijina, sai iyayena suka ce kada in sake komawa gidansu. Na je kuma gidan dangi, su kuma suka koro ni,
sai na ga to yaya zan yi, sai na gudu na shiga uwa duniya tsammanin za su nemo ni, amma ina, babu wanda ya kula da ni kuma sai na zarce da zaman kaina a dole. Amma ita wannan sana'a babu wani abu da muke tsinta a cikinta sai wulaƙanci. Sai gaba ɗaya suka ce wallahi idan muka samu maza ma mu za mu yi aure. Ɗan London ya ce to shi kenan, yanzu don Allah don annabi a yi aure, a daina sayar da mutunci. Ke kuma Zaliha, tashi mu tafi in mayar da ke can gida a ɗora mana aure. Zaliha ta yi murna da farin ciki, ta ce to, suka kama hanya sai gidansu. Sai Malam Inuwa ya ce, amma ina jin kai na taɓa ganin ka fa a wani wuri ko? Sai ɗan London ya ce, a'a, ba wani wuri ba ne Malam, ai a nan ne. Wata rana na zo wurin Zaliha lokacin ina ɗalibi, ka kore ni, ka ce mu ne ke ɓata muku yara. To yanzu dai ina fata kanka ya waye, ka fahimta da barnar da Kulɓa ke yi, kuma ana cewa jaɓa don ta yi ƙaurin suna. Malam Inuwa ya ce, amma yaro don Allah don annabi ka yafe mini. Dan London ya ce, a'a, babu komai baba, wannan al'amari dai ya riga ya wuce, yanzu dai a ɗora mana aure da Zaliha, yanzu ne na ji ma ina son ta. Malam Inuwa ya ce, to ai shi kenan, sai a je a samu liman a ɗora aure. Allah shi maka albarka, wallahi yanzu hankali na ya komo, kaina ya waye. Allah ya sa sauran mutane su ɗauki misali daga gare ni. Ɗan London ya ce, amin baba, amin. To jama'a, duka fa a nan muka kawo ƙarshen wannan wasa mai suna Kulɓa na ɓarna, ana cewa jaɓa. Kulɓa dai ta yi ɓarna, ina kuma fatan ku lura cewa babu laifin jaɓa a ciki. Ina fata an saurari wannan. To bisalam, sai gaba kuma za mu ɗauko wata sabuwar littafi mu karanta ta. To bisalam.